takaitacce, ingantacce kuma babu ɓata lokaci. Kicima mr442 da Maddox, sabuwar wakan iskancin da ba taɓa irin ta ba. Kai, ta ji daɗi tana ya kushi. Me za ta ci wa Maddox ya nuna wa wai mr442 shi banda baban shi ne a iskanci, yayin da ya da 442 ya roƙe shi ya canja vas ɗin shi na wakan. kai da Allah tashi kai gabara kai crazy abu kai kai ma da buranta kawan dan Allah a'a katti da hankali da hankali amma katti da buwar kaga wanda kace yo me za ta ci waye bayan ni ya shiga amma bura ka ce kai kai, ta ji daɗi tana ya kushi. Me za ta ci wane ne wai banda ni? mr442 karamin ɗan iska ne, kawai yana abubuwa ne don a ji waƙan shi, yayin da Maddox ya ƙure mai tunani. Kuna tare da Kicima Vibes, ku yi subscribe don masu bidiyoyi fiye da wannan.